kanka malam Muhammad da aziya muke yayi rahama a kabbarin ka Muhammad da yayi maka gata. Uwa musulmi ina yi muku ta'aziyyar rashi, malami sahihi ɗaulawa mun yi babban rashi. Hankuli yan uwa musan yaran mu kar mai fushi, lokaci ne ya zo kuka ba ya so mai mushi. Addu'a za mu yo Allah rabbu ya be mashi, sanya hasken rasulallah kabari mai. Ya Allah ji kanka malam Muhammad da aziya muke yayi rahama a kabbarin ka Muhammad da yayi maka gata. Yan uwana maza mata har iyaye na ce, sai mu ɗo dangana a mai rai wataran zai huce. Duk mu sanya a rai cewa wagga hanyar mu ce, rabuwar so akwai zafi na sani ko wace. Jalla kai ka kira malam baka ce ni na ce, dan isar nasirin mansur kai shigun shugaba. Ya Allah ji kanka malam Muhammad da aziya muke yayi rahama a kabbarin ka Muhammad da yayi maka gata. Wanga ciyo ashe malam ba na tashi bane, rabu sa mutuwa a hutu gun shigawanka ne. Sai ka sada shigun manzo sahibul husni, sai ya tarbe shi ba a kome gun tafarkin ka ne. Yayi bauta da gas kai gun wanda ka basa ne, bai da kowa anan har can banda tahi da yayi. Ya Allah ji kanka malam Muhammad da aziya muke yayi rahama a kabbarin ka Muhammad da yayi maka gata. Na sani yan uwa hakika mai rashin adali, mutuwa ce sila kun san ba ta bin asali. Lokaci in ya zo mai rai duk rashin hankali, ba ta duban shirin nan kan za ya je kursali. Kullu nafsin gudur aya gunga ta yi walwali, gunmu za'iqatul mauti lahu ne ya faɗa. Ya Allah ji kanka malam Muhammad da aziya muke yayi rahama a kabbarin ka Muhammad da yayi maka gata. Allah sarki mutane halin mutan shi yake, masu dari ga Allah umma gaskiya ya yake. Hakuri gun haɗe an kai garkar shi ɗauki ake, haka malam mutum ne mai sun zumunci ya sake. Dan talata da yau ma karfe 5 mun rike, har ya koma ga Allah ranar salati. Ya Allah ji kanka malam Muhammad da aziya muke yayi rahama a kabbarin ka Muhammad da yayi maka gata. 15 ne diyan malam duniya ya bari, kunga mata 5 maza 10 ne ya bari. 17 ne duka jikoki anan ya bari, gaisuwar ta'aziyya zai gundu kan ayari. Sannan ɗan rabi'a wal dabto ka ɗau hakuri, Allah ran makai ma haibibu gaisuwa gunkaci. Ya Allah ji kanka malam Muhammad da aziya muke yayi rahama a kabbarin ka Muhammad da yayi maka gata. Haka Allah ya so Jabir sai ya ɗau hakuri, gaisuwa ga malam Jabaru ka ji ai hakuri. Malam Isa ka bar kwalla hakuri za a yi, addu'a a gare Fariku ka ji sai mai ta yi. Sannan malam Hassan Allah kai shi gun tausayi, hakuri mun yi kai Kamilu babu da lokaci. Ya Allah ji kanka
Rashida ta aziya na gonki ai hakuri ai ta yin addu'a Balkisu za ta zama hari addu'a ya fi so hawa gunguki da zari za ta zama faka su siya gaba ba Allah ya ce ya Allah jakan kamalan Muhammad ta aziya muke yayi rahama a kabbarin ka Muhammad da yayi maka gata gaisuwa zan yi gun sa'adatu kin ci kuyi hakuri baba an goya ya malam kaji ai hakuri sannu malam bashir malam aita yan hakuri lokacin tafiya in yayi ba a yin jinkiri ta aziya agun umar buga ai hakuri gaisuwa usman dan alkaji ai hakuri gaisuwa ta ga sauran dukkan cikin nahiya ni kabir sani yasa ali a nan gurin zan tsaya ya Allah jakan kamalan Muhammad ta aziya muke yayi rahama a kabbarin ka Muhammad da yayi maka kuna tare da gata Muhammadu Kabiru Sani yasa ali ga babba na wallafa wannan kasidar ne ga babanmu Malam Muhammadu Marigayi Yaulawa wanda da nauyin buga wannan kasida shine Muhammadu Malam Bashiru Yaulawa kani ga malam Allah ya ji kanka Malam Muhammadu ya gafarta maka da shauran musulmai gabaki daya gane neman tuntuba na zai iya samu na ta wannan namba 070 42 03 1919